Shin wacce data kake amfani da ita wajen shiga YouTube channel? Akwai data bila adadin da ake amfani da ita wajen shiga YouTube channel. So amma akwai specific wacce ya kamata a ce ka yi amfani da ita a lokutan da ya kamata a ce ka shiga YouTube channel. Shin kana ɗaya daga cikin wanda suke kallon shirye-shirye na dogon zango a cikin YouTube channel? Barka da shigowa wannan tasha ta Bin Adam Tech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri masu amfani za a sanar maka. Ko ka san akwai hanya mai sauƙi da za ka bi ka sayi data YouTube ka shiga ka yi amfani da ita cikin wasu awanni ko kuma wasu mintuna ba tare da data ka ta ƙare ba? A yau na kawo muku wani hanya wanda yake da sauƙi ga waɗanda suke content creator ko kuma waɗanda suke shiga su kalli bidiyoyi a cikin YouTube channel. Yadda za ka sayi data mai arha sosai wacce ta shafi ɓangaren YouTube channel kaɗai, za ka same ta cikin sauƙi. Idan kai ma'abocin shiga cikin YouTube channel ne kai kalli fina-finai ko kuma ka kalli wani fim mai dogon zango, so ga wata dabara da ya kamata a ce ka yi a lokacin da za ka shiga cikin YouTube ka kalli fina-finai masu dogon zango wanda yake ya kai maybe awa ɗaya ko kuma awa ɗaya da rabi. So ga data da ya kamata a ce ka yi amfani da ita lokacin da za ka shiga cikin YouTube channel kai kallo. Ok, so idan kana cikin wanda suke amfani da data in hours je su kalli fim a cikin YouTube, so ka biyo mu dai a cikin wannan bidiyon. So da farko za ka je ka danna star 312 hash, only line MTN ne zai wannan abu. So idan ka danna sai ka danna calling, so zai nuno maka nan wajen, da zarar ya nuno maka sai ka danna number 0. 0 shine next kenan. Next ne inda za mu je mu samu sauran data mu na package na YouTube. So gashi nan za ka ga number 8 shine video pack kenan. So aka danna number 8 sai kai sending. So da zarar ka yi sending kuma shine za ka ga nan wajen video streaming pack. Akwai YouTube pack da kuma 1 gig for YouTube only. So shi ma duka data ne, amma za ka danna number 1 da shi za mu yi amfani mu sai data in hour ko 3 hour ko ya dai danganta da time ɗin da kake so. So number 1 muka danna, za ka ga number 1 akwai 1 hour, za su baka ita a naira 50 kacal, sannan za ka samu kuma 400 MB a wannan naira 50 ɗin naka. Number 2 kuma za ka samu 3 hours. So 3 hours na tabbatar zai ishe ka kalli series ko ma wanda iri ne. So za ka danna number 1 idan shi kake so, idan number 2 ne shi ma sai ka danna. So da zarar ka danna za ka samu wannan message ɗin shine yayi kenan.